Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh masu kallon mu da sauraron mu kamar yadda kuke gani ga mu cikin garin Ingal gari mai tarihi garin da shekara da shekaru nan ne aka saba gabatar da sallar lasar gishiri wadda ake ce ma kirsale a turanci inda al'ummomi daban-daban na abzunawa da na larabawa da na hillani suke zauwa su kawo busashensu domin su ci cawa su yi kiwo su koshi kuma su sha gishirin tigidda wanda abin nan yana taimaka musu sosai kamar yadda masana tarihi suka gwada mana. To alhamdulillah hukumomi a cikin wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar sun ɗauki abin da hannu biyu musamman ma shekarar bana da za a gabatar da ita wannan sallah ta kirsale karkashin jagorancin shugaban ƙasa shugaban jamhuriya mai daraja Alhaji Muhammad Bazum wanda za ya zo da kanshi ya ƙara ƙarfafa mu makiyaya ƙarfin gwiwa bisa wato turba ta zaman lahiya da kwanciyar hankali. Zaman lahiya ya hi ɗan sarki dalilin komai ƙasa sai da zaman lahiya. Na biyu in firsidan ya zo Allah ya kawo shi muna jingina mashi amma muna nema a halkorma a bisa zaman lahiya. Ƙasanmu kar ya kawo fitina mu nan a jihanmu na Egede ba mu da fitina mu duka uwan juna tare muka girma tare muka tashi tare muka rayu ba mu so jaman wadda barkan zaman lahiya tun da zaman lahiya in babu wani ko kasuwa baya ciwo lahiya mu ke nema da zaman lahiya. Kamar yadda kuka gani a yau duka al'ummomi daban-daban na wato shugabannin tausheka daban-daban na cikin wannan yanki na jihar Agadas sun taru a cikin wannan gari na Ingal inda aka isar musu da sako na zaman lahiya wato da kwanciyar hankali. Wanda kun gani irin halin da ake ciki yanzu halin da duniya ta tsinci kanta tashe-tashen hankula nan tashe-tashen hankula can to shine aka yi amfani da wannan dama wannan taruwa da mutane suke yi domin a isar da sako na zaman lahiya da kwanciyar hankali mutane a ƙara ƙarfafa musu gwiwa game da mahimmancin zama tare. Yankin da muke zandar tanus gurbobo sai da burkuman pel e digini hammariya wannan dai abun da muke gani a wannan sallah alheri ne jaman tare da ta da jumunshi wannan mun ji daɗin shi da ake kira mu inda muke muna jowa muna tare da kuma ɗan uwayenmu da kowa mu dai muna jin daɗin wannan abu in ana haɗuwa rai baya ɓaci haka ne ake so da kowa da al'umma duka ana haɗa ana jumunshi shine alheri sai bo jaman lahiya mu mun nema jaman lahiya. Ita da mun sallar kirsale sallah ce wadda a shekara ake gamuwa a yi zumunci a yi musayyan labarai ga waɗanda suka daɗe ba su ga juna wani lokaci ma ha'auratayya ake yi ana abin da ake ce ma a hillanci haɓɓana da dai sauransu to duka waɗannan abubuwa na alheri suna wakana a cikin wannan gari na Ingal. To wallahi nan in kana da ruwa ka shaida kana da itace ka shaida duk sana'a da ke ka samu wani abu ko gida gare kana bada haya ko na biyu abinda za baka shekara mun cikin ko na biyu za ka same su muna samun mutanen da suke mun zuma ba mu gansu ba suna zuwa wannan da kasar waje kana dan uwa ka shekara biyar baka ganshi ba amma ana wanka sallah sai ka ganshi yau ka gani ko kenan baki da suke zuwa wannan wurin kuma muna da karbi su da hannu biyu nan Ingal muna son gare su wanda suka zo lahiya su koma uwayen su lahiya kuma za mu karbi su hannu biyu kuma muna kira ga mutanen Ingal wanga sallah na ya zanna duniya duk gaba da yanzu ya zanna sunnar ma gaba daya tunda ina ganin Europe, Africa ba wanda babu shi kowa na cikin shi yau an katte filin kirsale rufa ya fi dubu wanda yake na sana'a ne in gawe kaddo ko sai ka shaida isce kaddo ko sai ka shaida ruwa ka shaida sun akwai amfani da wuce wannan wuri kaga wanga babban amfani ne gare mu surtu wanga shugaban kasa da zai zo wagana shi ya ba mutane me yake shi mishi courage vraiment mutane suna murna zo shi kuma Allah kawo shi lahiya ya mai da shi lahiya haka muke bukata kuma wagga sallah na bana ina ganin shine sallah wanda yake ya fi kowane sallah na kirsale da ake yi ni yanzu na kai shekara 30 na ganin kirsale amma alamun da nake gani yanzu bana ina ganin wannan shekarar ga za a kirsale mai albarka abin da ya sa shugaban kasa ya dauki niyya zai zowa kuma gashi mun ga alamun zowa shi kowa ga alamun zowa su kuma ba haka muka san Ingal ba yau sauran kona bakwai kirsale kuma an yi kirsale ku riba motoci ku riba mutane zama a babu wanda babu sai dai hankuri Allah sa albarka za mu siya kuma Allah hada Kano mu duka yin nishar duk kuma bakon da ya zo mana nan wurin ga in na waje ne in na cikin gida ne Allah sa ya zo garin gana mu lahiya ya kwan lahiya ya tashi lahiya ko magidansu lahiya haka nake tsamma garin. To baya ga wannan kun gani idan kuka diba yadda mutane suke kai suna dawowa suna gudanar da harkoki
cikin kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura. 'Yan kasuwa ne, masu sai da abinci ne, masu sana'o'in hannu ne, kowa da kowa alhamdulillahi tabarakallah masha Allahu suna ta kwararwa a cikin wannan gari na Ingal mai tarihi. To kuma in aka diba aka gani gari mutane masu sana'o'i, samari, matasa, lattijawa, kowa yana cike da murna da farin cikin zakkuwa wannan sallah, wanda idan kuna tuni a shekarar da ta gabata ba a samu gabatar da wannan sallah ba saboda mamayen nan da annobar cutar covid-19 ta yi, hukumomi a cikin wannan ƙasa suka ce a dakatar da abin. To alhamdulillah bana da Allah kawo sa'ida da sauki cikin abin, sakamakon matakan da hukumomi suka ɗauka ta kowane bangare ta kowane fanni, shugaban ƙasa ba da umarnin a gabatar da wannan sallah. Wannan abin ya yi ma al'ummar mutanen garin Ingal daɗi kwarai da gaske, suna cike da murna, suna zumuɗin ganin wannan rana ta zo an gabatar da wannan sallah. وفي كورسالي متشكرين للدولة ومتشكرين لكورسال. مرحبا وسهلا منا جرش kuna gani alhamdulillah mutane suna ta kai kawowa bangarori daban-daban wajen sana'o'i cike suke da mutane suna ta zauwa suna ta harkokinsu, wasu na tura kuɗi, wasu suna zuwa suna karɓa, wasu suna sana'o'i, wasu suna talla daga garuruwa daban-daban. Mutane suna ta kwararwa, mutane suna ta shigowa, mutane suna ta zauwa a cikin wannan gari na Ingal, alama wadda take nuna cewa abin ya samu karɓuwa kuma yana yi ma mutane daɗi, kuma mutane ba su da alamun za su saki wannan al'ada da suka gada kakanni da uwaye. Sanadin kullu tun da san wakilin da hamlewa a duk tubna tuwar na takarde yurga da wadannan madan gaba da ya san mana an kanke comité de paix kinki ta shakala ta ta mana da gidan da mu har na madan kullu ma den conseil de wa de bukan yimme kana den ta ko ya sabo so sahe sai man na da tigro tilat na to fatin da monsieur le président ko ya ko ya qalita sa sharad ash-shughla akwa mu kanu kullu tiktubum ta tafatu sifta duwa da zai shugu designé président ko ya so man da mu gidan felas anta zai sawe ni a Ramadan da gaba da josa adar somane. Sai a biyo musanna a hankali a ga kaka al'amura za su kasancewa a shekarar bana, duk da cewa aka ce kyakkyawar Laraba daga ta ake ganewa. Ga alama shekarar bana sallar tana da wato azama sosai, mutane suna cikin kuzari, suna cike da murna, suna cikin zumuɗi. Sai mu ce Allah kai mu lokaci ya ba mu sa'a da rabo kuma ya taimake mu.